Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna, kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau zamu nuna muku wata hanya mai matukar amfani. Wannan hanyar za ta burge kowa da kowa sosai da sosai. Saboda wannan hanyar mutane da dama suna amfani da ita. So bari mu yi muku bayani a takaice akan wannan hanyar. Kamar yanzu misali, ka je wani waje inda yake da taron mutane sosai, sai ka ɗau foto. Bayan ka ɗau foto, wannan foto ɗin da ka ɗauka gaskiya zaka ga ya burge ka sosai, kuma baka so ka goge shi, wasu sun shigo sun bata ma wannan foto ɗin. So akwai hanyar da zaka bi ta cikin wani application ɗin ka iya cire waɗannan mutanen ko kuma wani abu da ya shigo ma cikin hoto ba a san ranka ba. Saboda a wani lokacin zaka ga an je wajen party ko kuma wajen ɗaurin aure haka, ko kuma kana wani wajen daban kana so ka ɗau hoto, kawai sai wani ya zo ya shigo ma. Bayan ya shigo ma kuma wannan hoton zaka ga yayi kyau, baka so ka goge shi. To hanyar da zamu nuna muku ita ce za ku iya cire duk wani abu da ya shigo ya bata muku foto. Idan kana so ka ga yadda ake wannan hanyar, ka biyo mu daga farkon bidiyon na har zuwa ƙarshen sa domin ganin an ce ya koriji. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel din tamu mai albarka, zaka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Kada ku manta da comment a ƙasan kowane bidiyo da muke dora muku a cikin wannan YouTube channel din tamu. Mun gode. Abinda zaka yi da farko, zaka zo ka shigo cikin Play Store din wayarka kamar haka. Bayan ka danna ya kawo ka cikin Play Store din wayarka, sai for apps sai ka danna Snap. Bayan ka sa Snap kamar haka, sai ka sa edit a jikinta, ba sai ka ba da wani, ba sai ka dan sha wata alamar rabawa ba, kamar haka Snap edit. Kun ga shi ma gashi nan mun riga ya bayyana, gashi nan a nan ya sa mana Snap edit remove objectives. Sai mu danna kamar haka kan shi. So idan baka amfani da shi a wayarka, zaka ga ya sa ma install. Idan kuma kana amfani da shi a wayarka, zaka ga ya sa ma open. So mu yanzu saboda amfanin da muka dade muna yi da shi, gashi nan ya sa mana updating. Sai mu yi updating din shi yanzu, saboda application din ba wani nauyi ne da shi ba, wani abu mamaki ma bai fi 3 MB ba. So kun gani 3 MB ne ma da application din 0.40. gashi nan yanzu har ya riga ya gama mana updating. Kafin mu shiga cikin application din mu nuna muku yadda ake amfani da shi. Gashi nan yanzu yana mana installing. Bayan ya gama, kamar yanzu ya sa mana open, sai mu danna akan open. Bayan mun danna open, so yanzu misali zai kawo mu cikin fuskar application din ta farko. To gashi nan yanzu ya sa mana Snap edit, ya dan yo mana nan. Wannan ita ce fuskar application din ta farko, baya bukatar wani permission ko wani abu na daban. Bayan ka gama bashi kowane permission, ya riga ya bude ma, ya kawo ka nan, sai ka danna akan add photo. Kamar yanzu mun danna akan add photo, gashi nan ya ce mana photo gallery da kuma camera. Shin kana so yanzu ka dauko wani pictures da ka dauka aka ma hoton naka, so ko kuma yanzu kake so ka dauka ga inda aka sa camera nan, sai ka dauka ka gwada. So yanzu mu za mu shiga photo gallery kamar haka. Bayan mun shigo photo gallery din mu, gashi nan yanzu photo gallery din mu ya bude mana, ya kawo mu jerin hotunan wayan mu. Sai mu dan ja a hankali. Yanzu misali ga hotunan wani buhu nan, za mu fara gwadawa akan shi kamar haka. Bayan mun danna akan wannan pictures din, zai dan yi mana saving sannan ya bude mana. Kun ga anan buhuna har guda uku ne. So yanzu misali muna so mu cire kwaya daya ko mu cire guda biyu, mu bar kwaya daya. Gashi anan sai mu danna akan, sun ce yanzu mu yi amfani da brush, to amma ga inda aka rubuta auto all din nan, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan auto all din nan, zai dan yi working on your photo, please wait. Sai mu dan jira shi ya gama. Bayan mun jira shi ya gama, yanzu kun ga anan ya bamu zabuna. Duk wanda muke so mu cire kawai yanzu kamar haka da dan yatsan mu, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, kun ga da wannan na gefen da wannan na gefen kwaya biyu, kowannen su yayi ja. Ai da ba jajaye bane. Bayan sun yi ja kamar haka, yanzu su muke so mu cire mu banda tsakiyar, sai mu danna inda aka rubuta remove. Bayan mun danna inda aka rubuta remove din nan, ku tsaya ku ga wani abun mamaki. Kun gani an riga an cire kwaya ɗayan nan. Sai mu danna wannan na gefen, kun ga shi ma yayi ja, sai mu danna inda aka rubuta remove. Bayan mun danna inda aka rubuta remove, kun ga an riga an cire waɗannan abubuwan kwaya biyu. Sun kawo mana wata ƴar talla ce, dole sai an gama kamar haka. Sai mu cire. Bayan mun cire, kun ga waɗannan buhuna kwaya biyu mun riga mun cire su, mun bar kwaya daya. To za mu iya saving kamar haka. Yanzu za mu iya komawa baya. Bayan mun cire wannan, sai mu ƙara danna add photo kamar haka. Sai mu danna photo gallery. So yanzu misali wani muke so mu cire, so bari mu nemo na mutum, ku tabbatar ma ku gani kamar haka. Yanzu misali
ba hinan muna neman foton mutum wanda aka dan yi wani abu haka dai. So bari mu dan duba mu gani da kyau. So gashi nan muna dan neman wannan pictures din, saboda wannan bari mu nemo wanda zai dan kwantar da hankali. Kamar wannan dai ga wani wanda mutanen da suke da yawa, kamar haka sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, so misali mu kaddara wannan a wajen daurin aure ne aka dau wannan pictures din, kuma wasu sun shigo sun dan bata mana pictures din namu, kamar waɗannan mutane biyun na gefe. Kamar haka sai mu danna akan auto all din nan. Bayan mun danna zai dan yi working on your photo. Bayan ya gama zai ba mu alama, kun ga duk ya zazzana mana mutanen, za mu iya cire su. To yanzu misali kamar haka sai mu danna akan wannan. Bayan mun danna kun ga wancan wanda ya leko alamar wajen shi gabaki ɗaya ta yi ja. Kamar haka yanzu muna so mu cire shi, sai mu danna remove. Bayan mun danna remove ku tsaya ku gani, kun gani an riga an cire shi daga pictures din duk da dai lekowa ya riga yayi. To yanzu misali ga wani nan ma muna so mu cire shi, mun danna shi sai mu zo mu danna akan remove din nan. Bayan mun danna akan remove din nan kamar haka shi ma kun ga mun riga mun cire shi. So saboda haka zai iya yiwa waɗannan mutane kwaya biyu sun bata mana pictures, mun riga mun cire su. Idan kana so kai ma ka cire duk wani wanda ya bata ma photos, ga wannan baya ma haka kamar haka sai mu danna remove, shi ma sai mu cire shi. Kun ga bari ku ga shi ma kun ga mun riga mun cire shi, kun ga alamar babu kowa ma a wajen. Ga wani nan daga nan dan gefe shi ma sai mu danna kan shi sai mu cire shi. Da ku gani yanda wajen nashi zai ƙara kyau. Kun gani an riga duka an cire waɗannan mutane na kusa da shi. So yanzu kun ga babu wanda zai ma yi tunanin shin daman can akwai wasu mutane a wajen aka cire su. Duk wanda ya bata ma foto kawai zaka iya bi ta wannan hanyar ka cire shi, sannan ka saving din pictures din naka. Idan kana so ka saving sai ka danna akan save nan wajen. Bayan ka danna akan save za su kawo ba ai tallace. Bayan ya gama ai talla kamar haka sai ka danna a kai cancel din shi. Bayan ka yi cancel yanzu wannan pictures mun riga mun yi saving din shi. Bayan mun yi saving din shi gashi nan anan sun ce mana new image ko kuma share. Duk ba ma son wanda zamu yanzu kawai sai mu cancel. Wannan shine hanyar da muke so mu nuna muku a cikin wannan bidiyo namu, na wanda za ku iya cire kowane ne ma ya shigo muku cikin pictures. Wannan shine karshen darasin namu. Idan ka ji daɗin bidiyon nan namu, ka danna mana like, ka danna mana share da abokan arziki su amfana. Mun gode.